Baba, waya koroka, wasan guje-guje muke. Shine ka zo ka tsoratar mutane a gida? Ni har ni ma na tsorata baba. Kai ya kai tawo. Baka gani bane? Baba a samu nan. Allah maka albarka, amma ka tsoratar da ni yayi. Baba babu. Gaba ki dai gashi nan? Baba, ka tsoratar ni wallahi. Ka san awon din. Amma ni ba san da barin leka. Ban yarda barin je leka. Baba, ya haƙuri, ka bari baba, ba sa nake yi, ka bari zai yi Subhanallah sannu. Nana kafra. Let's go.